Ya kamata ka tashi. Magana ta san tunda da gida zai fito. Miƙe mana. Kashe shi miƙe. To, haku ya zama. Ka zauna, wannan mai cutar baccin. Mai gida wannan bakinmu ne da kuma suna buƙatar cewa za ka je Ghana domin kai musu wasa a can. A yanda muka yi caje su za su biya mu kuɗi naira miliyan 100 kuɗin Ghana. Kuɗin Najeriya ya kama miliyan 50. Za su aiko maka da jirgi wanda za ka ɗauki maka rabonka. Sannan da jirgi wanda za ka ɗauki kayan kiɗanka a ciki. Kuma sun ba mu tabbaci da cewa akwai kyakkyawan tsaro sannan a kuma tsarinmu da kake gudanar da waƙarka mun gaya musu cewa ba ma buƙatar kowane mawaƙi a gurin kuma sun tabbatar mana da haka kuma yanzu muka ga za ka fito domin ka ɗan yi musu bayanin kaɗan daga cikin irin bayanin irin dokokinka domin su ƙara ji da kunnansu. Kai tashi shi mana tashi sai na sai karka sha da rage nan da yawa. Baka ka tsaya ka ji abin da ake cewa na gida ya zo. Muna magana ne. To Ka ji da abin da aka yi? To me bayanin ka kai? Mun yi magana da mai gida ba. Gaskiya ko ka yi kokari ka je a karako wala abin ya min daɗi. Ya min daɗi kwarai. To saboda haka Shi ne kai. oga ka tsaya kai bayani saboda zai iya fuskanci abin da kake cewa. yes. Oh, that's good. Bude idonka. Mai gida yana bayani. That's good. To Abun ko mun shirya show mai kyau. Gaskiya. Ka gane? To abun in ka bi ka je ko abun zai Tashe shi. Ka ci gaba da Yana bayani. ta magana haka har lokacin sallah ya. Saboda yes haka. kana ji na? Eh. Muna da dokoki kuma muna da sharuɗa. Ka'idar abin da aka ce za a biya ba za mu fita ba sai an biya. Tashe shi. oga ka tsaya ka saurare shi. Malaka abin da yake faɗa. Malaka kakara. Amma ya ka ji abin da yake. Kana ji na? Eh. Sannan tambayar da zan ma ice ko ba wai dan matan da muke tare da su bane aka gayyace mu. Mai gida ya ce a gaya maku ba kun gayyace shi bane dan saboda matan da suke raka shi ko gayyace shi je gane wasa? Haba, mu da muna da asanti. Ya? Muna da asanti mata manya da suke daukar kaya ma. Ya? To, me kuma malaye kakara? Malaye kakara. To wannan ba wani matsala. Kai tashe shi. Ka tsaya sosai ma kana bacci da yawa. Shi bayani yake so. Kai kai recording. Na riga na gaya masa amma ka ji. Wannan yayi recording ba. Sai ku ba ma muna tafiya jirgi sai mu gane abin da kuna faɗa. Ba gane abin da kai kana bacci ba mu je wani abu ya faru ka ce kana bacci ba a san an yi ba ƙarya ka bude irin ba. Ba bacci ne ba. Ne fa kuwa na nan kadan. Kai mana kuwa na. To mai gida ci gaba. Kana ji na? Ba ma son takura. Yau kar kuma ka'idar abin da aka ce za a ba mu sai an ba mu sannan za mu fita. Kudin ya kama ba 100 million Ghana cedi. No be so. Haka ne. Kai. Tashi shi wannan Wannan. Ya haƙuri. Ku ba shi wannan ya sign. Duk abin da aka yi zaya. Ai dai ya yi sai da. An yi sayar da zama da yadda na bayyana cewa. Duk ba a An gama. ya ba gida ya ba da ne. Ya ba da 25 wata ne. kan fura da kafin karanta ne wani ma zo sai ce ɗakin ka ne wannan kuma ai ba a nan ake ajiyewa ba kai ba ana tuka sanda fa saboda bashin rana to rana ya bashi mutum sai dai je shi yasa abu kashi a garin mu in ka ji an sai sauro to ka saurara
In ba haka ba za ka ji shiga sanda. In ka ji an ce labi sosai ka labe. Kuka kenan. Shirme dai ta ji ko ta ina a wurin fullo. Na ji an ce ba fulatanin da aka haifa da kosai a hannu. Dan baiwa ne. Ina da kaiwa da kosai aka tafi ka hannu. Biyan da aka. Saboda haka tunda Allah ya sa ka same ni ka zo gidana, ka ana fita da kosai. Kaga kamar yadda ka gani nan. Kuma Dan gidan ka ko na ɗakin ka ne. to kuma dai ina ne sai ya rage ta. Na ga ɗaki ɗaya ne. Ɗaki ɗaya ne. Amma a garin su ba irin wannan. Da ba shi kuma ba ne. Ga muna son azumi. Yau garin tan aka sa ya sa wuta shikenan gari ya kone. Mun ji. Sai sana'a ya kawo. Saboda haka ni sana'ata turare kanshi. Kanshi ni sana'a kai kenan. Kai kuma menene sana'a? Ni sana'a ni kiwo mana. Ka siyo kyan mara kaka gani ana kiwo ne? Wannan a ƙauye kake faɗa amma na wannan duk abin da na samu a yi zan ba shi ana samun kuɗi a ana samu. To, ana samu. Ni don samu kuɗi. Amma in tana da hankali ne za ta samu kuɗi. In ba ta da hankali kawai duka za ta sha ta kuma. Yanzu ya za a kai mai ya za mu yi. To shi kenan. Idan ba zan sai da turare ba fiye son ƙanshi sosai da. Ai na sani ba ka son ƙanshi kai ta fi son wari da yawa. Saboda haka za ta samu mata sana'a. Duk wanda ta samu zai za ta yi. Me za ana zan yi mana? To za ta samu mata sana'a. Za a yi mata sana'a ba turare ba. Me za ka shi me za ka sha da kai sana'a. Saboda haka yanzu nan ka zauna kamar gidanta. Kamar gidanta ne ta zauna tuya da kamar ɗaki na gode. Saboda uban gidanta ne. Na gode. Mu uban gidan tullo. Kai uban gidan tullo. To, ai yanzu ma zai gashi. Kai ɗaki ɗaya da kake yi? To, ban ɗakin tullo. Shi ne shi kake yi? Ba zan ban ɗakin ba. To, gashi. To, sauka. An saba kwana a rairayi. Wannan gado. Ba shi yawa ba ne ko? Ya za a yi ne zuwa wajen na jima da yanzu? Bari yamma da shi ne. Ba mu saboda ina da mantuwa sai ka tuna. Kashi. Yawwa, tunare, kashi. Kashi. Bodyguard. Baby. Kace kadai sunan ke dan kwanta min. Ya ma sunan ki? Hip hop. Hip hop. Ni ne manager. You know that. So abin da nake so da ke, na ga a cikin matan nan ko? Gaba daya. Duk matan nan sun zama mata maza. Duk ke kike da irin mace. Mace ki burge ni. Mun na so ki bani haɗin kai, ki bani yadda, ki kusance ni domin ki sami yarda a gidan nan ko kin gane mene tunda oga ya tafiya ba so ina gani kamar ranar Sunday gobe kenan kin bayyana sai mu dauki mota ina fata sai mu dan zaga park Stupid. Musa. Wacce ka ganta a nan gidan bayan iska da ce. Aiki ta zo. So, look. Are you ɗan iska? No, sir. To, duk wacce ka ganta a nan gidan ta yi signing contract ta zo aiki ne.
Yes, master. You, sir. Sorry, sir. Take time. Okay, sir. Kai. Ina mutum wani irin hannu ne da shi haka. Kai amma na maru. Ni ba na mamaje ba, ma yau na maru. Alƙur'an sai na rama ka. Kuma wai ba tare da yaƙi. Abu. Shamaki! Waye a zaune a kofar gidan mai gida? Ya zo wajen mai gida ne inda yake. Kaje na? Bari makwa.